abin kai ka fara gobe. To ka san wani abu, ni ina son duk harka a yi gaskiya, a yi amana, ba na son ƙarya, ba na son farofaganda, domin duk abin da zan yi ina kallon Allah subhanahu wa ta'ala, bakina da na faɗa, idona, kunnena, hannuwana duk za su shaida ga abin da na faɗa, kuma Ubangiji ya riga ya sa alƙalami ya rubuta duk abin da zan faɗa. To wannan ina jin tsoron wannan. Shi isa kake ganin bana goyon bayan marasa gaskiya. Wannan biliyan ɗaya duk zance ne, ƙarya ce. A zaka ce zance ne. Zance ne, yanzu duk ba biliyan ɗaya da rabi kace ba? Bara ka ga su sayo abincin ko na rabin biliyan ɗin ba zai yi ba. Za su cinye kuɗin. Amma ka samu labarin cewar ba haka aka fitar ba a siyo kayan abincin daga gwamnatin jihar? Wannan gwamnatin jiha, ina so in gaya maka, ko da yake na yi mamaki, wai Kwankwasiya da jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso, wasu ne suka je filin Ma'aha wai har addu'a suke yi ta samun zaman lafiya. To bari in gaya musu, wallahi zaman lafiya Allah yake kawo shi, amma adalci ina kawo zaman lafiya. Lokacin da kuka karya mutane, kuka ragargaza mutane, kuka rurrushe musu waje, kuka hallaka musu dukiyoyi, wannan gwamnatin wannan ike yanzu a kwana 90 ɗin nan da za a yi, ina tabbatar maka a cikin kashi 100, kashi 99 duk gaba ɗaya ta'addanci suka wa mutane a siyasa. Sun rushe mutane waje. A fahimta ka kai ma abu a zahiri ne. Jimana wannan duk zancen banza ne, yaudara ce da ƙarya irin ta ƴan Kwankwasiya. Yanzu asibitin Hasiya Bayar, kai ma da kanka shi kadai ne za su yi maka wannan propaganda banza. Rawul din can da aka gyara. Rawul sun ganin kowa rayun sun mana ta'addanci, sun bata mana, saboda ba dan wani abu ba, su kansu gwamnatin ba su da tunani mai kyau. Ba ga ma dan ƙarya hacca suka ce wai akwai cross na coci ba, saboda sun ɗauka su yanda suke ga falalu marasa hankali, haka kowa ike mara hankali. Muna da tunani, muna da basira. Wancan roundabout da aka yi, zaka ga cewa ko idan an tashi take irin na sitat zaka ga shi za a fara nunowa a Kano. Magana ce ta kakaki, magana ce ta takuba guda biyu. Amma saboda basirarsu ta toshe, wai har dakta ne kake jin yake faɗa wannan magana, ko da yake ai babu laifi, tun da dama doktocin akwai doktocin marasa hankali a cikin doktoci, akwai doktocin marasa basira a doktoci. Don haka wai aka waye gari wai sun tafi addu'a, kun kashe al'umma, kun rushe musu dukiya, kun sa 'ya'yan talakawa sun zama ɓarayi, sun zama 'yan daba, sun farfasa kantuna, sun ɗebe mutane kaya, su zo da akori kura su cika, su komo su sake cikawa, jami'an tsaro ba a ba su izinin su yi musu wani abu ba. Ka san ku babu 'yan ta'adda a siyasa irin 'yan Kwankwasiya. Amma yanzu me ya laifin mutumin da yake ganin cewar ga tsadar rayuwa, ga abubuwa sun ci kurkuɗe, a zo a roƙi Allah domin a samu sauƙi? Me ya laifi? Ba abin ka ba musu bane ba a matsayin su na shugabanni da suka yi wannan tunanin? Amma ka san kana da sanayya cewa Allah baya karɓar addu'a azzalimi, amma Allah ina karɓar addu'ar wanda aka zalunta da gaggawa. Sun zalunci al'umma. Don haka addu'ar da suke, ni na yi mamaki ma, wani malami ba kunya babu tsoro ya zo yana faɗar wannan maganganu a bakinsa, saboda ba don wani abu ba, malaman sun koma malaman gwamnati. Yanzu ni abin mamaki a ce wai ahalin sunna shi yake zuwa igoyi da bayan ƙarya da yaudara, wannan malami zo ya ringa faɗar zancen banza, zancen wofi, mutumin da ya san ƙala lahu ƙala rasulu, wai har limami ne shi. Yanzu ya da mutane za su ɗauke ka, za su ɗauke ka mayaudari, za su ɗauke ka maƙaryaci, za su ɗauke ka ɗan bambaɗan gwamnati, ka zo kana wata addu'a, Allah ba zai karɓa addu'arsu ba. Ba fahimta bace ba, shi wataƙila yana da fahimta a ba shi da wata fahimta. Duk ta'addancin da aka yi wa mutane, aka hallaka musu dukiya, aka ɗeba dukiya al'umma, aka rugurguza musu waje, aka yi asarar sama da biliyan 200, kuma ina cikin garin nan wannan malamin, amma bai taɓa cewa kuskure aka yi ba. Amma sai gashi wai ya zo ina cewa wai zaɓe an yi ƙwace, wane ne? Kai malam, ina son in gaya maka, Allah ba zai karɓa addu'arka ba, domin Allah ya san ƙarya kake faɗi, Allah ya san abin da ike bakinka, kuma wallahi ina so in gaya masa, wallahi ba za a karɓa ba, da yadda Allah subhanahu wataala. Allah yana karɓa addu'ar zalimi? Allah baya karɓa addu'ar zalimi.
shi kuma wannan malamin azzalimi ne, ya san abin da yake yi, ba a shiga amma duk da haka tunda Ubangiji ya ce ya haramta kansa zalunci, idan kai zalunci ba za ka kai ba, sannan ka zo kai addu'a wai har magana suke saboda ba su da kunya ta zaman lafiya. Ina za ku samu zaman lafiya a jihar Kano? Kun kakkarya mutane, kun hana 'ya'yan talakawa aiki, da lebura mai saukewa, da lebura mai ɗaurawa, da lebura mai ɗaurewa, da lebura wanda yake kwancewa. Yau duk kantina jawo ruwa fa, shi ruwa ke duka, tunda sun ce a daina in suka zo za su yi abu kaza, kuma suka zo din ne laifi tunda sun riga sun yi alƙawari kuma al'umma suka da a ce suna da lissafi. Gwamnatin masu tunani ce wacce take hannun masu hankali, ba hannun waɗannan mashirmata ba. Da za ka ga cewa sai su ɗauki abin na farko, za mu rushe, to jama'a duk wanda yake da kanti a wajen ya ɗeba kayan shi, mun ba ku sati 2. Wannan ba adalci ba ne? Kana nufin da an yi haka ba za ku ringa wannan sukar ba? Da an yi haka, sukan da za mu yi kawai sukan da yanzu maganar da ake yi, waɗanda ake lodi ma a wajen yanzu sun hana. Ka je ka gani yanzu kashi ake a masallacin idin, ka je wajen karfe 7:30 zuwa 8 sai ka ga 'yan shaye-shaye sun fi su 200 ana sai da kayan shaye-shaye a wajen, sannan suna shaye-shaye. Ka je yau a matsayinka na ɗan jarida don ka tabbatar, don ni bana kwaina sai da zakara. A ce fa kuna nema ku dawo da, na ce maka bana kwaina sai da zakara. A matsayinka na ɗan jarida, magana da na gaya maka sai ka je kai kwamfamin haka ne ko ba haka ne ba. Sun fi mutum 200. To ko kwana 10 ai ana ranar da aka ce a fito, ranar da aka ce su fito, ranar suka san cewa fili ya zama nasu. Su waɗannan yaran 'yan jagaliya yanzu sun je sun tare. Yanzu shikenan gwamnatin NNPP gyara ta yi ko barna ta yi. Ai gashi nan kuma kuna nema ku taka sawunsu. An ce shugabanninku sun kirawo gobe in Allah ya kai mu Litinin za a yi irin wannan addu'o'i. To mu ta mu addu'ar ta zaman lafiya ce da kuma neman albarkar rayuwa a wajen Allah. Amma ƙarya suke yi, don haka ra'ayinmu da su ba ɗaya bane. Waɗancan gungu ne na marasa adalci, ɗan kwankwasiya. Wai Rabi'u Musa Kwankwasa, abin mamaki wai na ganshi wai a wajen addu'a a sahun gaba. Sai ne dariya, na ce abin dariya, yara sun tsinci haƙori. Ba don wani abu ba, ko zuwa da wajen Bola, ai duka gaba ɗaya za ka ga cewa wacan fadanci ike nema kada a raba shi da gwamnati. Kuma gwamnati idan Allah ya kaddara za ta rabu da ku, wallahi sai ta rabu da ku, ko ku yi sallah alƙulut ko kar ku yi alƙulut, wallahi sai Allah ya raba ku da ita. Wai Kwankwasa ya isa kai kansa fadar gwamnati idan ba shugaban ƙasar ne? A'a, akwai ai fadanci, akwai watan tumasanci. Dan Allah zan je in ga shugaban ƙasa ibinan a je a gan shi. Shi shugaban ƙasar ba shi zai neme shi ba? A'a, shugaban ƙasa ba zai taɓa neman, to me zai masa? Me zai tsinana masa? Me zai tsinana masa? Ai gaba do Allah, ai gaba ɗaya Kwankwasa ya zama kyan wallami. Mu dama mun masa baki a siyasa. Mun ce mu su komanda Arewa Media, a'a ko da ba wulaye bane, ai bayan Allah ne mu. Allah ina kishin mu fiye da mala'ika. Kaga mala'ika baya laifi, amma mu da muke laifin Allah ina kishin mu. Kana ji fa ice ran mumuni kwaya ɗaya ya fi Ka'aba daraja. Ran mumuni, mu ko muna daga cikin mumunai. Don haka addu'ar mu Allah ina karɓa. Duk abin kuma da za mu ce sai mun ambaci Allah ya hore mana da izininsa da ya dasa mu faɗi daidai. Don haka magana su yi addu'a cewar Allah Ubangiji ya ba su nasara. Ubangiji baya zalunci, ya hana zalunci, su kuma sun zama marasa adalci. Don haka wannan addu'a da suka yi da wannan malami, ina kiran wannan malami inda ka shi ma ɗan jagaliya ne. Shi kansa wannan malamin ya zama ɗan jagaliya. Mutane ba sa ganin mutuncinsa. Akwai malamai da dama. To ai wasu kuma magada me? A'a, sai ka faɗa. Wasu magadan arnan baya ne. To don haka me zaka ce? Ai akwai shaidanu a cikin malaman. Wannan wa yake wannan lokacin abin nan dan ba'ura. Ai malami ne amma ya hana ya shiga wuta. Iliminsa bai hana shi Allah ya jefa shi a wuta ba. Mai amfanin ilimin da zaka yi ka zo kana faɗar ƙarya, kana faɗar yaudara, kana wata addu'a taka, wannan kai ka san cewa addu'an nan ba akan tsari kake yin ta ba. Ba zan kyautata masa zato ba, mutum ne mai kwaɗayi, baya yi dan al'umma.
amma yana yi saboda kwankwasiya su yarda da shi su amince da su ka san dama tim din ma ahlus sunna din ayyaka su tim din su gaba ɗaya da shugaban su duka ƴan kwankwasiya ne dan haka duk barnar da kwankwasiya za ta ba za ka ji sun fito sun la'ance ta ba yanzu yau da mu ne wani malami ya fito ina wa Ganduje addu'a ko ina wa watan Gawuna addu'a da ka ji bala'i sun ringa zagi da cin mutunci ka san su ba su da basira illa su zagi mutum su ci mutuncin mutum su zazzagi mutum sannan kuma ko yanzu akwai wata magana da Ganduje ya faɗa sai suka yanko iya inda ya faɗa suka bar baya saboda sun iya propaganda ƙarya da shari da zancen banza zancen wafi wanda jagoransu na jar hula i koya musu suka fito suka abin nan a'a kuma ga jagoran ku ya faɗa da bakinsa abin da ya faɗa da bakinsa ai ba haka yake ba kowa ya sani ice mu mun haƙura mun yadda za mu bi doka da oda mu kai kotu amma idan su ne da tuni kowa ya sani amma sai suka yanko cewa Ganduje ya ce wannan shari'a babu hannunsu a ciki saboda sun iya shari sun iya ƙarya to ai ba za ku yi Allah wayo ba addu'ar ku da zuwa filin ma'ahadin ku a banza a wofi Allah ba zai canza abin da iniya zai yi akan ku ba kuma sai Allah ya yi bin haƙƙi na watan cutar da al'umma da kuka yi saboda kun zama mayaudara kun zama makaryata ni abin da yasa Abbas nake gode Allah da Allah bai kawo mulkin kwankwasiya ba da duk abin da zaka faɗa mutanen Kano ba za su yadda ba amma yanzu Allah ya kawo mulkin kwankwasiya mulkin rashin adalci mulki na rashin mutunci ya zaka ce rashin adalci rashin adalci ba su da adalci da adalci ai ba za su raba mutane da dukiyarsu ba shekara da shekaru wani ma bashin banki fa ita i wani wasu fa bakin ga taron gangamin nan da aka yi na addu'a ba a ce kowar kwari don Allah jin zancen banza ne ka san sun iya haɗin kai ko da wuta kake cinna musu sun iya haɗin kai su bi wannan shugaban nasu mara adalci a'a gamsuwa suka yi da shugabansu sun mai da shi ƙaramin Allah wannan shi yasa gaba za su ci nasara ba duk abin da suka sa a gaba sai Allah ya rushe su domin rusassu ne mutane ne marasa adalci mutane ne masu cin mutunci mutane ne waɗanda ba su da aƙida illa aƙidar da kwankwaso i koya musu mutanen da ba sa ganin girman iyayen da suka haife su amma suna ganin girman kwankwaso doka iyayensu za su ba su su bijire su kiyarda da ita kwankwaso i ba su dokar su bi saboda ba dan wani abu ba saboda ya je ya san abin da i musu da yanda ya haɗa su da ma'aha da yanda ya haɗa su da wannan jar hular ta wofi marasa aƙida jar hular da ike ba Allah ne ice a sa ba ma'aiki ice a sa ba wani ƙungiya su suka ce a sa wannan ma'aha din ka je ka duba ka ga ma'aha din in ka shiga website karanku ne fa ya kamo zaki kan waccan hukunci da aka yi a kotun ɗaukaka ƙarancin ta Abuja in an zo fa akwai fa abubuwa da yawa waɗanda za su kai ƙeyar ku ƙasa a waccan shari'ar da kuke fafa a'a ni ina ganin cewa mu mun yarda da Allah mun yarda Allah baya canza hukuncinsa mun yarda Allah baya sabon aiki shi yasa ina tabbatar maka jama'iyyar mu ta APC a shirye muke watan tsintsiya ce mu madauran mu ɗaya yanzu jama'iyyar da take da mai girma deputy senate president Barau Jibrin take da mai girma ɗan majalisar tarayya watan tudun wada da doguwa waɗannan jaruman da suke cikinta jama'iyyar da take da Nasiru Al-Ahmar a cikinta jama'iyyar da take da mai gidan ruwa a cikinta jama'iyyar da take da Abdullahi Mahmud Gaya a cikinta har kuma ka zo kana wani rara gefe ai waɗannan sun ishe mu yanzu na ji daɗi ma na ji wani rafar a wajen wani gidan rediyo ana cewa Ma'aru mai wake ya yi gini ya raba mutane zama a ƙasa sannan Nasiru Al-Ahmad ya yi ƙoƙari sauransu dama mun gaya muku sai kun zo kun yi kuka mutanen nasararsa Nasiru Al-Ahmad haka mutanen Gaya da Ajingi da Albasu sai kun zo kun yi da kun sani da kuka kada Abdullahi Muhammad Gaya duk sati sai ya je Gaya kuma sai ya muku alheri haka mai gidan ruwa na Dawakin Kudu da Warawa shi ma irin gina mutane da nemo musu aikin yi sai kun zo kun yi da kun sani saboda ina tabbatar musu cewa wallahi sun yi zaben tumin dare don haka jama'iyyar da muke da waɗannan mutane ga Barau Jibrin ina za ka alheri daga ina kake alheri mai girmama mutane mai mutunta mutane mutum bawan Allah wannan yanzu shine jagoran jama'iyyar APC a jihar Kano sannan muna da uwa uba national chairman Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai tsorata 'yan kwankwasiya mai tsorata Rabi'u Musa Kwankwaso
ya nuna masa shi ba sa'ansa ne a siyasa ba, ba sa'ansa ne a shekaru ba, ba sa'ansa ne a gogewa wajen aikin gwamnati ba. Don haka muna gode Allah da Allah ibamu watan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan ga kwamishinansa na yaɗa labarai Muhammad Garba, shi ma ya kai ɗan halar duk jama'iyyar da take da wannan a ciki. Sannan kuma ka zo ka ce mana wai za mu yi wani abu. Don haka ina tabbatar maka gaskiya Najeriya muna nan, amma ina so in faɗa mai girma sanata Ahmad Bola Tinubu da mai girma mataimakin shugaban ƙasa sanata Kashim Shatima. Mai girma Kashim Shatima, wallahi haƙƙinmu ina kanka na arewa. Dole ka tashi ka yi ƙoƙari da muka san za ka iya. Akwai abin da ba za ka iya ba mun sani. Amma mutanenka suna cikin wani wali. Na rantse maka da Allah yanzu, na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah so uku, mutane mutuwa suke da yunwa yanzu a arewa. A ƙarƙashin gwamnatin. Billahi azimu, a ƙarƙashin gwamnatinmu mutane mutuwa suke yi saboda yunwa. Ina tabbatar maka billahi azimu, a ƙauye da binni wallahi mutuwa ake yi. Don haka Ahmad Bola Tinubu mai girma shugaban ƙasa da Kashim Shatima, ku ɗauki matakin farfaɗo da mutane. Yunwa tana kashe talakawa a arewa. Sannan ga ba zaman lafiya, ga yunwa, ga masifar sauro, ga masifar menene, masifa tewa talakawa yawa, kuma su suka zaɓe mu. Don haka muna gaya muku gaskiya, ba ma son talakawa su bijirewa jama'iyyar mu ta APC. Don haka ku duk inda za ku yi, talakawan arewa, yunwa tana kashe talakawan arewa. Yunwa tana kashe talakawan arewa, idan kuma ka je magani a asibiti babu. Don haka ina tabbatarwa da shugabanninmu, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ba ma so talakawa su bijire muku, saboda idan suka bijire muku ba ku da ma'aikatan da za su iya control ɗin talakawa. Talakawa suna mutuwa a arewa, talakawa suna cikin masifa a arewa. Jama'iyyata ta APC dole ki ɗau mataki da talakawa da suka zaɓe mu suka je sun yarda da musulun ticket. Idan ba so kuke nan gaba su ringa cewa ba ruwansu da musulun ticket ba, ku ban mu da wahala, tun da mu muke tallaku, kuna gidan gwamnati ko kuma kuna cikin tsaro, mu ko muna cikin mu shiga nan mu shiga nan, mu shiga rami, mu shiga kwazazzabo, mu shiga tudu, mu shiga kekuwa, mu shiga rafi, duk muna nemo muku watan magoya baya domin su yarda da mu, saboda mu 'ya'yan talakawa ne, ba za mu cutar da su ba, ba za mu yaudare su ba. Amma ina tabbatar wa shugabanni, idan ba ku ɗau mataki ba, mutane suna mutuwa, talakawa da yunwa. Wannan shine maganar da nake so in gaya al'umma. A madadin Alhaji Abdulmajid Dan Bilki, kwamanda shugaban kungiyar Arewa Media Group, Gatan Funa Kai, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soran ɗinki ke mana fatan alkhairi, da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai Allah ya kai mu mako na gaba a cikin wani sabon shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.